ونعوذ بالله من شرور أنفسنا إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. mai girma shugaban wannan jami'a da mataimakinsa da babban limamin wannan jami'a da manyan baƙin da suka halarci wannan wuri da 'yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka babu abin da ya fi komai wahala kamar wannan ne babu abin da wannan shi ne gaba ɗaya babu abin da ya fi komai wahala a zo zama irin wannan wanda ya shafi ilimi a gaban kuma ɗalibai masu neman ilimi a samu a zuga mutum kuma ƙarshe kasa yin wani abin kirki. To wanda ya fi komai matsala, shi yasa wani lokaci bahaushe da yake cewa da muguwar rawa gwamnatin tashi. Idan mutum ya san ba zai iya yin abin da za a iya yaba masa ba, ko kuma a ji cewa ya kwatanta, to gwamma ma tun farko kai ya fara. To amma ban san haka abin zai kasance ba, na zaci cewa abin zai zo da sauki. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, abinda za mu faɗa ya zama daidai kuma mai amfani. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗar abinda yake gaskiya kuma abinda yake mai amfani ga al'umma. Kamar yadda aka gani, matashiyar wannan haɗuwa tamu shine magana akan gudunmawar matasa, gudunmawar da matasa za su bayar wajen gyaran al'umma, ko kuma gudunmawar matasa a addinin musulunci. Idan kamar ni iri-irina ne za su bayar da wannan lacca ko wannan muhadara, to ba za a yi tsammanin a ji daga bakinsu suna ba da misali da wasu matasa a ƙasashen yamma da suka yi suna da tara dukiya ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba za a yi tsammani kamar irina za su yi magana akan matasa da gudunmawarsu ba, a ji muna misali da wanda ya assasa ko ya kafa Facebook ko kuma wanda ya kafa Gmail ko Yahoo ko wani abu irin wannan. Muna kawo bayanin irin miliyoyin dalolin da suke cikin akawun ɗinsa. Wannan ba shi za a yi tsammani daga irinmu ba, kuma duk wanda ma zai yi tsammanin ya ji wannan to ya ruɗi kansa. Ni kamar ni da ire-ire na mun yi karatu tun daga farko har zuwa ƙarshe a cikin abin da ya shafi musulunci da ilimin muka da suke da alaƙa da musulunci, kuma da wannan muke tutiya da inda muka je, kuma muna da ɗimbin misalai bila adadin ba iyaka wanda za mu bayar, wanda yake nuna irin yadda masu ƙananan shekaru suka taso cikin ƙwazo da bajinta kuma suka zama masu amfani ba ga al'ummarsu ta lokacinsu kaɗai ba har zuwa yanzu. Musulunci bai rasa abin da zai gaya wa 'ya'yansa na ya zaburar da su ba, ya ƙara jawo hankalinsu ya ɗora su akan hanya
su zama mutane na kwarai masu amfanar kansu masu amfanar al'ummarsu. Asusunmu na musulunci cike yake fal da abubuwan da za mu faɗa wa junanmu, saboda haka ba ma buƙatar kayan aro, ba ma buƙatar mu ɗauko tarihin wasu mutane wanda addininmu ba ɗaya ba, manufarmu ba ɗaya ba, alƙiblanmu ba ɗaya ba. Saboda haka dukkan misalan da zan bayar misalai ne waɗanda suke na wasu mutane da dukkan ma'anan muna jin cewa waɗannan mutane ne da suka kafa tarihi a rayuwarsu, kuma har zuwa yanzu al'umma a ko'ina a duniya take, al'ummar musulmi tana amfana da su. A cikin ƙananan shekaru da suke sun fara nuna ƙwazansu da bajintarsu, wanda wannan shekarun nasu na farko wanda ya fara bayyana irin ƙwazansu shine ya yi tasiri har zuwa ƙarshen rayuwarsu, wanda kuma wannan shine abin da muke fatan dukkan wani matashi musulmi a ce ya yi koyi da irin wannan. Ta haka ne zai zama mai amfani ga kansa, mai amfani ga al'ummarsa, ga duniya ma baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma ya yi mana ishara zuwa ga wasu samari waɗanda a tarihinsu a cikin wannan zango na samartaka suka zama wani abu wanda har Allah subhanahu wata'ala ya sanya yabansu a cikin littafinsa mafi tsarki, mafi girma, mafi zama gaskiyar zance. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin ashabul kafi, mutanen kogo, samari ne, matasa ne, ko auren fari ba su yi ba, amma suka tsaya akan gaskiya, suka fuskanci zalunci, suka ƙiyarda su bauta ba wani ba Allah ba, wanda wannan ta sa suka gamu da tsangwama mai tsanani a cikin al'ummarsu har suka bar garinsu domin gudu tsira da rayukansu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da su a matsayin misali na wasu samari jajirtattu gwaraza. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Allah ya yabe su cewa sun yi imani da ubangijinsu, sannan Allah kuma ya ƙara musu shiriya akan shiryarsu. Tarihinsu yana nan a cikin littafin Allah, wanda da dama daga cikinku sun san wannan. Allah subhanahu wata'ala a kissar annabi Ibrahim alaihissalam ya ba mu labarin cewa annabi Ibrahim tun yana matashinsa ya fara fito na fito da abin da yake ba daidai ba a cikin al'ummarsa na bautar gumaka. qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Allah ya sifanta shi a wannan lokacin da ya fito ya kalubalanci al'ummarsa wajen ya kawar da ita daga abin da yake barna zuwa ga daidai. Allah ya sifanta shi da cewa matashi ne, wanda yake nuna cewa matashi wani abin alfahari ne a cikin al'umma. Har ubangiji subhanahu wata'ala ya yi yabo ga waɗanda suke matasa. Hakanan annabi Yusuf alaihi salam, wanda dukkaninku nan ba wanda bai taɓa jin tarihinsa ba, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana tarihinsa cikin sura kammalalliya. Babu wani annabin da aka bada tarihinsa tiryan faifai bayan faifai a cikin sura ɗaya sai annabi Yusuf alaihi salam, saboda manya-manyan darussan da wannan da tarihinsa ya kunsa. Allah ba mu tarihinsa, ya kuma gaya mana yadda ya jajirce wajen yaƙi da zuciyarsa da shaidanun mutane maza da mata da suke kewaye da shi, ya kuma yi nasara, wanda da ƙarshe ya zama wani abu a cikin al'ummar da ba tashi ba, har sai da ya rike matsayin firaminista. Ya zama na ƙasar gaba ɗaya da tattalin arzikinta ya dawo hannunsa. Wannan kuma ya samu ginuwa ne tun lokacin da yake matashi. Za mu gane wannan lokacin da matar Azizu ta gayyato gidanta don ta nuna musu Yusuf alaihi salam da kyan da Allah ya masa, don su daina ya maɗiɗi da ita, su daina zarginta akan cewa tana neman yaron gidanta. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa a daidai wannan lokacin annabi Yusuf alaihi salam yana cikin shekarun ƙuruciyarsa,
yana saurayinsa yana matashinsa. A wannan lokaci ne ya gamu da ƙalubale mai tsanani, ƙalubale wanda yake mai ƙarfin gaske, amma ya iya da zuciyarsa ya yaƙi shaiɗanin da ke tare da shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara har ya zama abin da ya zama. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin tafiyar da annabi Musa alaihi salam ya yi domin neman ilimi, bayan da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi cewa akwai wani bawanmu da muka bashi ilimin da ban baka ba, mun bashi wani abu na ilimi wanda kai baka san shi ba, ka je ka neme shi duk inda yake ka nemi wannan ilimi. Da ya tashi tafiya cikin mutanen da ke tare da shi sai ya ɗauki wani matashi, wannan matashin da shi ya yi wannan tafiyar da duk wahalhalun da suke ciki domin zuwa ga isa ga wannan guri da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi je, inda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wane ne wannan matashin ko kuma wane ne wannan mutumin da suke tare da shi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qala Musa li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Lokacin da Musa ya ce wa saurayinsa, wato saurayin da ke tare da shi yana taya shi hidimar tafiya, ya ce da shi ka kawo mana abincinmu na rana, hakika mun sha wahala a tafiyar nan tamu. To duk waɗannan misalai ne waɗanda suke nuna maka cewa wannan zango na matasa na samartaka lokaci ne da idan mutum ya ribace shi wajen kintsa kansa da tattalin kansa, to shi ne nan gaba zai zama wani abu. Wannan saurayi da yake tare da annabi Musa alaihi salam, wanda ya yi wannan gwagwarmaya tare da shi, mun sani a tarihi shi ne Allah ya ba wa annabci bayan annabi Harun ya rasu, annabi Musa ya rasu, Allah ya ba wa annabi Yusha wannan matashin, Allah ya ba shi annabci, kuma shi ne ya jagoranci banu Isra'il har suka samu shiga cikin ƙasar Sham, suka samu shiga Baitul Maqdis, wanda sun shekara 40 suna watangaririya a cikin Sahara Sina, ba su samu shiga ba saboda saban da suka yi da taurin kai da suka nuna wa annabi Musa alaihi salam. Amma daga ƙarshe wannan matashin wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinsa, qala Musa li fatahu, wannan matashin shine ya jagoranci al'ummar banu Isra'il har suka yaƙi mutanen da suke cikin Qudus, suka kuma samu shiga cikin garin har aka kafa daular Isra'ila a ciki. Wannan yana nuna maka cewa dukkan wani wanda kaga cewa ya zama wani abu a rayuwarsa kuma al'ummarsa ta amfana da shi ko ma duniya ta amfana da shi, tarihi ya kiyaye shi, to lokacin da yake wannan zangon na matashi ya zama mutum ne jajirtacce mai alƙibla da ya san abin da yake yi. Babu ta yadda za a yi ya kasance mutum ne marar kan gado kuma ya zama wani abu a gaba a rayuwarsa. Wannan alƙur'ani kenan. Idan muka dawo hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana muhimmancin wannan zango na ainihin matashi. Wani zango ne mai muhimmancin gaske a rayuwar mutum. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labarin mutane guda 7 da Allah zai sa su a inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai tashi, ranar da kowa yake ihu yana wayyo saboda tsananin zafin rana da Allah zai kusanto da ita daidai da kwanyar mutane. A wannan lokaci Allah subhanahu wataala zai zaɓi wasu daga cikin bayinsa ya sa su a cikin inuwar al'arshi. Daga cikinsu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shabun nasha'a fi ta'atillah, da matashin da ya taso ya girma a cikin da'ar ubangiji, wato matashin da ya taso a cikin biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da bin dokokinsa, ya bar dukkan wani rashin hankali da dukkan wani abin na samartaka, wani gigi da sauransu. To wannan yana nuna maka wannan zango ne mai haɗarin gaske na zamantowarka matashi, yana da haɗarin gaske
sai ka yi da gaske ka daddage ka jajirce, in ba haka ba wata guguwa ce za ta ja ka ta jefa ka wani wawa keken rami da babu mai iya fito da kai. Saboda haka idan mutum ya haya wannan zangon cikin biyar Allah, to insha Allah wannan mutum zai dore akan haka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan matashi da ya taso cikin da'ar Allah har ya girmansa ba a same shi da rawar kai ba a same shi da karkacewa hanyar Allah ba, cewa wannan shi ma zai zama cikin inuwar al'arshi ranar da babu inuwar sai tashi. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar hadisin Tirmidhi, wanda hadisin Abdullahi dan Mas'ud a ruwaito shi a hadisin Abu Barzah al-Aslami da wasu daga cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tazulu qadam ibn adam hatta yus'ala an khamsin, a wata riwaya an 40. Babu mutumin da digadigansa za su kauce daga gaban Allah ranar gobe kiyama sai an masa tambayoyi 5, a wata riwaya sai an masa tambayoyi 4 kamar a riwayar Abu Barzah al-Aslami, sai an masa tambayoyi 5. Cikin tambayoyin nan guda 5 annabi sallallahu alaihi wasallam sai an tambaye shi an umrihi fima afna, ya karar da rayuwarsa tun daga tasowarsa har zuwa girmansa, me ya rika yi a ciki, me yayi me bai yi ba. Sai ce wa an shababihi fima abla, haka nan samartakarsa ya karar da ita, yayi samartakarsa ya zama lokacin da yake matashi ko take matashiya, wani abu ta yi ko wani abu kai, sai an masa wannan tambayar. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sauran abubuwan da za a tambaye shi. Wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ta ina ya samu dukiyarsa, sannan da ya samu ta yaya ya kashe ta. Sannan wa an ilmihi ma za amila bih, ilimin da Allah ya bashi wani aiki yayi da shi. To ambatan wannan zango na matashi a wannan lokaci a gaban Allah yana nuna maka hatsarin wannan zango ne. Kaga za a tambaye mutum rayuwarsa gaba daya daga farkon ta har ƙarshe, to amma duk da haka za a dawo kuma a tsaya akan rayuwarsa ta yana matashi, daga lokacin da ya balaga har lokacin da ya kai munzalin cikakken mutum. Ya yayi a wannan zangon, menene yayi menene bai yi ba. Kaga wannan yana nuna maka wannan lokaci ne mai hatsarin gaske. Sannan abin da zai ƙara tabbatar maka da wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda ruwayani ya ruwaito shi a cikin musnad daga Uqbah ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna rabbaka la ya'jabu lish-shabbi la sabwata lah, inna rabbaka la ya'jabu lish-shabbi la sabwata lah, ubangijinka yana mamakin a samu matashi wanda ba shi da rawar kai, wato ya taso cikin nutsuwa da kamala da kame kai har zuwa girmansa. Wannan ba jinsin ɗan adam mutum kawai yake birgewa ba, har Allah subhanahu wataala yana birge shi. Kaga aikin Allah ne, amma duk da haka ubangiji yana mamakin wannan matashi da yake wannan zangon da yake cike da gargada da haɗarurruka da guguwa iri-iri, amma ya tsaya kyam har ya kai ƙarshe ba tare da yaro rawa ba. Allah yana mamakin wannan. Ashe kaga zango ne da ya kamata mu ɗauke shi da muhimmancinsa, mu ba shi muhimmancinsa. Kamar yadda na ce, a tarihinmu na musulunci muna da misalai ɗaruruwa da za mu iya bayarwa waɗanda za su nuna jajircewar magabatanmu lokacin da suke wannan zangon na matasansu, yadda kuma suka zama wani abu a rayuwa har aka wayi gari su ne suka gina al'umma, ba na lokacinsu ba har gobe su suke gina al'umma. Maganganunsu muke karantawa, tarihinsu muke ji, irin ƙoƙarin da suka yi ne muke gani, kai ni'imar ma da muke fadam-fadam a cikinta duk daga wajensu ta samu asali. Babu shakka akwai misalai da yawa da za mu iya ba wa kanmu wanda zai wadatar da mu, ba za mu buƙaci mu ba da misali da wani Tom and Jerry ba. Zan fara da fagen ilimi, saboda nan muna wata farfajiya ta ilimi kuma a gabana duk ɗaliban ilimi ne, saboda ka za mu fara da misali akan abin da ya shafi ilimi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama
bayan annabawa a tarihin mu ba mu da sama da su. Bayan annabawa to ba a taɓa samun wasu tsariku ba a taɓa samun wani generation ba wanda ya kai na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta rayuwarsu cike take da misalai iri-iri wanda za ka iya ɗauka kuma ya zamar maka abin koyi wanda kai ma za ka gina rayuwarka a kai. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru ne, wato suna da shekaru mabambanta. Daga cikinsu akwai dattawa, akwai sa'annin annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka girme shi, wasu ba iyayensa kamar irin su al-Abbas ibn Abdul Muttalib, akwai kuma waɗanda suke kannansa, akwai wanda suke matasa, wasu ma a matakin 'ya'yansa. Saboda haka a cikin kowane rukuni na al'umma za su iya samun abin kwaikwayo a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fagen ilimi zan ba da misalin wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin shugabannin wannan al'umma wanda suka nuna ƙwazansu tun suna matasa ba su yi wasa da wannan zangon, ba su yi wasa da rayuwarsu ba. Zai yi misali da Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai wuce shekara 13 ba. Maximum abin da ake faɗa da shekarunsa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 15 ba. Wannan shine mafi kololuwar abin da ake faɗa a lissafi, amma wasu suna cewa bai wuce shekara 13 ba sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Amma a ilimin hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da yake tafiya tare da alkur'ani wajen bayanin addinin musulunci kacokam, Abdullahi dan Abbas yana cikin rukunin sahabban da suka fi kowa riwayar hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a cikin littafin Musnad Baqi ibn Makhlad, wanda shine mafi girman kundin hadisai da aka taɓa tarawa, a nan ne malamai suke kiyasta yawan riwayar sahabi. Abinda aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, an samu Abdullahi dan Abbas yana da hadisi 1660, wanda wannan adadi ne mai yawa, musamman ma ga matashi wanda ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai fi shekara 13 ba zuwa 15. To amma abin tambaya anan, ta yaya Abdullahi dan Abbas ya iya tara wannan wannan adadi mai yawa na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam tare da cewa bai zauna da shi kamar yadda sauran manyan sahabbai suka zauna da shi ba. Wataƙila wannan tambayar ta zuwa mutum ansar ta mai sauƙi ne. Abdullahi dan Abbas, duk da cewa yana daga cikin ahlul baiti, yana shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, baya buƙatar sai ya nemi izu ko ya tsaya daga suru, saboda khalarsa innarsa tana auren annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Maimuna. Abdullahi dan Abbas bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga bin gidajen manya-manyan sahabbai waɗanda suka zauna da annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin al'ansar da ma muhajirun. Ya shiga bin su gida-gida, yana zuwa yana tambaye su irin abubuwan da suka ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yakan je wani lokaci ya kwanta a kofar gidan wani daga cikin sahabbai, har ma wato saboda zaman jira har bacci ya ɗauke shi, ƙura ta yi ta rufe shi. Wannan mutum in ya fito ya gan shi, ya ce ɗan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kake nan, ba za ka aika ma ni in zo ba? Wato yana nuna masa ka kai matsayin ka ce ni in zo in same ka, ba kai ka zo ka same ni ba, haka kwanta a kofar gidana har ma ƙura tana bide ka. To shi ne sai ya ce da shi a'a, ilimi shi ake zuwa wajensa, ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Saboda haka zai zauna a gabansa ya jijji abubuwan da ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Haka ya rika yi har ya tara abubuwan da suka kubuce masa, wanda bai ji su daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai riwaya a cikin littafin Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari da littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa
da dama daga cikin ilimin manzo sallallahu alaihi wasallam na same shi ne daga waɗannan mutanen, ya nuna mutanen ansar, mutanen madina. Yake cewa nakan zo ƙofar ɗayansu in kwanta in jira shi har lokacin fitowarsa ya yi. Idan ya fito ya ganni yakan gaya mun wannan magana da na gaya muku suna gaya masa, ya ce amma in gaya masa cewa ilimi shi ake zuwa gurinsa ba shi yake zuwa wajen mutum ba. Haka nan akwai ruwaya daga a cikin Ibn Sa'ad da take cewa Abdullahi dan Abbas lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya sai ya ce ma wani abokinsa, sa'ansa, tsaransa, ya ce da shi zo mu je mu nemi ilimi, wataƙila wata rana mu zama wani abu, wataƙila wata rana a buƙace mu. Dan a lokacin sahabbai na nan da yawa birjik, mutum matashi mai shekarun Abdullahi dan Abbas ba zai yi tsammanin cewa za a buƙace shi ba, tun daga manyan sahabbai suna nan. Kowace tambaya in ta tashi za a tafi gurin babba, yaushe za a tsaya a kula ƙarami. Sai ya ce ma wani tsaransa, sa'ansa mai ƙananan shekaru, zo mu tafi neman ilimi, wataƙila wata rana a buƙace mu. Ma'ana wataƙila Allah subhanahu wataala mana tsawon ran da za mu zo mu ne manya a buƙaci mu ko mu yi bayani. To a wani lokacin sai shi wannan abokin nasa ya ce, yaushe ne ga waɗannan manyan sahabban za a buƙace ka? Sai ya rabu da shi ya tafi ya je ta tara iliminsa. Sai wata rana kawai mutumin nan ya shigo garin Madina, sai ya zo samu Abdullahi dan Abbas an cika makil a gabansa, ana ta masa tambayoyi na ansawa. Ya ce kaga ashe mutumin nan ya fi ni hankali. To kaga wannan misali ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam matasa waɗanda suka yi amfani da ƙuruciyarsu har suka zama wani abu a tarihi. Abdullahi dan Abbas tun yana cikin ƙuruciyarsa muna sanar da cewa Sayyidina Umar ya sanya shi a cikin majalisar shura tashi. Majalisar shura kuwa majalisa ce da Sayyidina Umar ya kafa, wacce ta kunshi manya-manyan sahabbai da cijai waɗanda suke ba shi shawara akan dukkan wani al'amari da zai taso na tafiyar da al'amuran ƙasa. Abin da ya shafi yaƙi, abin da ya shafi zaman lafiya, tattalin arziki, duk wani abu in ya taso wannan majalisar shura, kamar yadda muka san majalisa irin tamu ta ƙasa, ta abin nan ta ƙasashenmu, haka Sayyidina Umar ya yi wannan majalisa. Saboda haka za a kawo wannan ƙudiri gaban majalisa a tattauna a ga me ya kamata a ɗauka. Yawancin majalisar nan manyan sahabbai ne waɗanda su aka yi yaƙin Badar. To sai ya kawo Abdullahi dan Abbas, sai ya ce shi ma ɗan majalisa ne. A lokacin shi ne yaro ƙarami a cikinsu. Har ma wasu daga cikin su 'yan majalisar suka fara ƙorafi cewa yaya za a kawo yaro ƙarami matashi, mu ma fa muna da yara sa'anninsa, wasu ma sun girme shi a gida, kowa sai ka ɗansa in haka ne. Sai na Umar ya ce akwai dalili da yasa na kashi ba a banza ba. Wata rana ya jiho tambaya akan suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Ya tambaye su cewa me kuke gani game da wannan sura, wani abu darasi take karantarwa. A lokacin kowa ya ta faɗar abin da yake fahimta na cewa wannan sura tana karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan nasara Allah ta zo masa ya tashi ta ibada, ya ta istighfari. Abdullahi dan Abbas bai ce komai ba saboda shine mai ƙananan shekaru a cikin su. Sai na Umar ya ce me zaka ce ya Abdullahi Abdullah. Abdullahi dan Abbas ya ce ni abinda na fahimta wannan surar tana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ajalinsa ya kusa. Kaga duk abinda suke faɗa ba shine shi yake hangowa ba, ana gaya masa ajalinsa ya kusa, tunda aikinsa ya ƙare, to ba da amfanin kuma ya ci gaba da zama a duniya, mai zai yi. Sai na Umar ya ce to wannan abin da ka fahimta ni ma shi na fahimta. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar ilimi waɗanda suka ba da wato gudunmawa ba ƙarama ba tare da ƙananan shekarunsu, akwai Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri sunan shi Sa'ad ibn Malik, yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata da yawa daga cikin ku suna yawan jin ana ambatan sunansa, an Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri din nan lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai wuce shekara 20 ba, bai wuce shekarunsa 20 ba, dan lokacin da aka zo yakin Uhud ma shekararsa 13
aka kawo shugaban annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wannan matashin shi ma yana so a fita da shi, shekararsa 13, yana so a fita yaƙi da shi. Annabi ya dube shi ce ba za ka iya ba, a mai da shi gida. Aka mai da shi gida. To amma a yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo wanda aka yi shi a shekara ta 5 bayan hijira, da shi aka yi shi. Wato wannan shekara 3 kenan bayan wannan abin nan, yana shekara 13, kaga kenan yana shekara 16. Da shi aka yi yaƙin Khandaq da sauran yaƙe-yaƙe da aka yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da karancin shekarunsa, sai gashi ya fito daga cikin manya-manyan malamai kuma mujtahidai waɗanda suke iya ba da hukunci, sukan iya ba da wato hukunci akan kowace irin matsala ta addini, duk da cewa ya rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan shekaru kaɗan. Abu Sa'id al-Khudri yana da hadisai 1170 a cikin littafin Musnad Ibn Baqi, wanda shine kundin da yafi kowane kundi tare hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin matasan sahabbai waɗanda su ma suka bada wato gudunmawa ta fuskar ilimi duk da ƙananan shekarunsu, akwai Jabir ibn Abdullah. Shi ma wannan na san kuna yawan jin sa, Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari, wanda shi ma yana daga cikin matasa wanda a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu saboda ƙarancin shekarunsa ba a bar shi ma ya je ba. Sanda aka yi yaƙin Uhudu, yaƙin Badar shekara ta 2 bayan hijira, da yaƙin Uhudu shekara ta 3 bayan hijira, lokacin Jabir ibn Abdullah ba a bar shi ya je wannan yaƙi ba. Sai sauran yaƙe-yaƙe da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, to ya samu halattar su, ya samu halattar kusan yaƙi 19 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da karancin shekarunsa, shi ma yana daga cikin mutanen da suka tara hadisai masu yawa, kuma ake ambata su a rukunin farko na sahabban da suka fi kowa ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi ba a je ko ina ba, ya zanto ma yana da halka, wato yana da majalisi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake zama gabansa don a yi karatu, har ma daga wurare daban-daban akan zo a yi ta karatu a wajensa. Allah subhanahu wata'ala ya masa tsawon rai, shi yasa yana daga cikin waɗanda aka samu ruwayoyi da yawa a wajensu, don bai wa rasu ba sai shekara ta 78 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka an samu abubuwa da yawa a wajen Jabir dan Abdullah. Haka nan daga cikin matasan sahabbai waɗanda suka bar tarihi ba kankani ba a fagen ilimi, duk da karancin shekarunsu, akwai Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit al-Ansari mutumin Madina ne. Lokacin da ya musulunta, lokacin da Zaid ibn Thabit ya musulunta, shekararsa 11, yana ɗan shekara 11 ya musulunta. Da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar zarangwana tare da shi, ya ga alamar cewa wannan matashin ba su irin kamar sauran matasa yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, a Madina yana tare da Yahudawa. Annabi ya zo Madina ya samu Yahudawa waɗanda sun yi wa hijira daga ƙasashensu lokacin da aka yi ta nuna musu tsangwama, suka gudu ƙasashen Larabawa, suka zauna a cikin tsibirin Larabawa. Daga wuraren da suka zauna a cikin tsibirin Larabawa akwai Madina. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina a matsayin annabin Allah, kuma ya zanto shugaba ga duk al'ummar musulmi a nan, sai ya zama na yayi yarjejeniya da Yahudawa, yarjejeniya ta zaman lafiya, babu tsangwamar juna, za mu zauna lafiya tsakaninmu da ku ma 'yan ƙasa ne kamar yadda muke 'yan ƙasa. Duk wani abu in ya taso tare za mu haɗu wajen mu tunkari dukkan wani haɗari da zai fuskance mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga Zaid ibn Thabit yana wannan shekara 11 musulunta, da ya gan shi matashi mai kokari, yana ɗan shekara 15, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka koyi harshen Yahudawa, harshen Ibraniyanci, al'abariya, ka je ka koyi harshen Yahudawa, saboda in sun rubuto abu da yarensu ka karanta mu, ni kuma in zan rubuta musu ka rubuta musu da yarensu, saboda mutane ne da ba zan amince musu ba. Saboda Yahudawa, kamar da aka sani, mutane da suka cika yaudara,
sai ce ba zan amince musu ba, je ka koyi harshen su, musamman suke cewa mu ma su san me muke gaya musu, duk da cewa suna larabci tunda suna zaune da al'ummar larabawa. To abin mamaki a cikin a cikin sati biyu, a cikin kwana 15 ya koyi wannan harshen, ya kware a ciki, zai iya rubutawa, za a iya rubutuwa ya karanta a cikin sati biyu. Akwai wani malamin psychology na lokacin tarayyar Soviet yake cewa idan da za a bar dan adam ya yi amfani da kashi 50 bisa 100 na kwakwalwarsa, kashi 50 bisa 100 na kwakwalwar da Allah ya bashi, da za a bashi dama ya amfani da wannan kashi 50 bisa 100, to zai iya koyan harsuna 40, kuma a lokaci guda zai iya karatu a department ba ɗaya ba, ko da idan department ɗinsa guda ɗaya ne yake karatu, zai iya karatu a department a semester ɗaya, kuma duk zai iya cin waɗannan jarabawar. Kwakwalwar ɗan adam tana da faɗi sosai. Duk yadda mutum yake zaton kwakwalwar ɗan adam ta wuce nan, babu abin da zai shiga kwakwalwar ɗan adam ya kasa samun guri, babu shi. ba kamar haddis ɗinka ko memory ɗinka da zaka ce ya cika ba. Kwakwalwar ɗan adam ba ta cika, kuma ko me ya shiga yana zama sai da ya bacci, amma ba fita yake ba. Za ka neme shi ka rasa saboda daɗewa, amma ɗan abu ƙanƙani zai tayar maka da shi. Wani haka ɗabi'a ƙwaƙwalwar ɗan take, baya shiga ya fita duka. Shi yasa za ka ga mutumin da kai shekara watakila 20 ko fiye da haka ba ku haɗu ba, kun san juna a da amma sai kuka daɗe ba ku haɗu ba. Da zarar kuka haɗu ka manta shi, watakila ka manta sunansa, ka manta yanayinsa, watakila shekaru sun canza maka shi, ba lallai za ka gane shi ba. To amma ɗan abu ƙanƙani da ya ɗan faɗi wani abu sai ya tuno maka shi. Ko kai ne wani ɗin nan, kaga a ce wato ma'luma ɗin, information ɗin yana na a cikin ƙwaƙwalwa, kawai da ya yi bacci wani ɗan abu kaɗan yake jira. قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي. a lokacin kusan shekara 30 ba sa tare da shi, tun yana ɗan ƙaraminsa har ya zama babba, yanzu gashi sun zo ya same shi ma akan milki, amma ɗan abu kaɗan sai ya tuno musu a inda kala'anta Yusuf, kai ne Yusuf ko? To wannan yana nuna maka cewa ƙwaƙwalwar ɗan adam za ta iya wannan. Abinda zai ƙara gaskata maka wannan maganar ta shi wannan psychologist, wannan abin da ya faru na Zaid ibn Thabit, shi zai nuna maka cewa capacity din kwakwalwar dan adam tana da girma kwarai da gaske. Da za a bashi dama ya amfani da rabin abin da Allah ya bashi, to zai iya koyon harshe 40 saboda cikin kankanin lokaci. Akwai mutanen da suke musulunta, sababbin musulunci ne za su musulunta, amma cikin dan kankanin lokaci sai ka ji an ce sun haddace Qur'ani. Menene ya ja haka? Himma da kuma kokari da suke da shi. Sibawaihi, waɗanda suke karatun arabiya, in ce Sibawaihi sun san shi, ban sani ba a nan akwai waɗanda suka san Sibawaihi ko Sibawaihi wannan wato in ana maganar Arabic grammar, ana maganar nahwu, to babu wanda yake kan gaba irin Sibawaihi. Asalinsa ba balarabe bane, mutumin Farisa ne. Ya yi karatu a gurin wani malami da ake kira Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi shine wanda ya kirkiro ilmul arut, ilimi na auna waƙoƙi. Duk wata waƙa a duniya za ta hau kan wannan mizani ne. Hatta waɗanda ake yi ma da wasu yaruka ba ma na larabci ba, inda ka san mizanin arut za ka iya ɗaukowa ka auna su da shi. Za ka ga in ku je abin nan faculty, abin nan department na Hausa, za ku ga cewa suna amfani da arut na Khalil ibn Ahmad al-Farahidi wajen auna waƙoƙin Hausa.
to wannan malami ya tumbatsa kwarai da gaske a harshen larabci da sanin sarƙaƙiyarsa. Sibawaihi yana daga cikin almajiransa. Lokacin da ya rasu Sibawaihi yana yaro ƙarami, sai zo ya samu abokinsa ana kiran shi Ali ibn Nasr al-Jahdami, sai ya ce da shi, ina ganin ya kamata mu je duk inda ilimin malam yake, wato malamin su Khalil, mu tattaro shi, watakila za mu amfanar. Sai ya nuna masa cewa wannan shi aiki ne da ba zai iya yin sa ba. Sibawaihi ya tashi ya je ya yi ta bincike, sai da ya tattaro ilimin wannan malamin nasa, ya tattara shi, ya rubuta shi a cikin littafinsa da ake cewa Alkitab. Sunan littafin ma Alkitab, bai da wani suna sai Alkitab. Sauraka a nahawu da ka ce Alkitab an san littafin Sibawaihi ne, wanda tun da ya yi shi har zuwa gobe ba yau ba, har zuwa gobe babu wani wanda ya iya kawo wani tsari ko kuma wani abu da ya fi na shi wannan Sibawaihi. Abin mamaki, shi wannan Sibawaihi ya rasu ya bar duniya kwata-kwata bai wuce shekara 30 ba. To tambayar da za ka yi, a yaushe ya yi wannan ilimi, yaushe ya tara wannan ilimi har ya bar wani abin da ya zama mu'jiza. Littafin Sibawaihi a nahu mu'jiza ce. An san mu'jiza wani abin da babu mai iya kawo shi ko? To Sibawaihi littafinsa mu'jiza ce, dan har zuwa yanzu babu wanda ya iya kamar sa. Amma kasa samun wanda zai iya sharhin sa daga farko har ƙarshe. Duk littafai ana sharhin su, amma na Sibawaihi sai dai a yi sharhin wani bangare a bar wani bangare. Amma shekarunsa gaba ɗaya kakan bai wuce shekara 30 bai bar duniya. Malik ibn Anas, imamu daril hijira, dukkanin kun san Maliku, ana faɗar Maliku ba dare ba rana. Malik ibn Anas, wanda ya wannan suna, ya kafa al'ummu ba ma al'umma ba. A lokacin da ya fara zama ya koyar da mutane, a lokacin bai fi shekara 17 ba. Shekarunsa 17, mutane sun fara kewaye shi suna ɗaukan ilimi. A lokacin malamansa ma manya-manya suna nan, ba su bar duniya ba. Ibn Munzir yana cewa Malik ya fara fatawa tun a lokacin rayuwar Nafi Maula Abdullahi dan Umar. A lokacin ya fara fatawa. Kuma abin sha'awa, bai fara zama ya karantar da mutane ba ko a yi masa tambaya ya ce ga amsa, sai da ya samu umarni daga manyan malamansa, sai da suka ga dacewar hakan. Ya ce bai fara fatawa ba sai da ya samu umarni daga malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, sannan ya fara abin, sannan ya samu umarni daga Nafi Maula Abdullahi dan Umar, sannan ne ya yadda ya fara zama ya karantar da mutane. Amma a lokacin shekarunsa ba su abin nan ba. Sai gashi yana shekara 21 ya zama wani katafaren malami. 21 ya zama wani babban malami da ake halartar darussansa daga ko'ina. Imamu Shafi'i shi ma na san ana yawan jin sunansa, kuma ya assasa mazhabar da ta zama mazhaba ce da ake tinkaho da ita a duniya. Ibn al-Jawzi a cikin littafin al-Muntazam ya hikaito mana cewa Imamu Shafi'i shi da kansa yana faɗar cewa ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7, sannan ya haddace Muwadda littafin Malik ya haddace shi yana shekara 10. Sannan bai fara fatawa ba, bai fara yi wa mutane fatawa ba a yi masa tambaya ya ansa, sai da ya haddace hadisi 10,000. To kusa a shekara nawa ya fara fatawa? Ya fara fatawa yana shekara 15. It means a cikin shekara 15 ya haddace hadisi 10,000, sannan ya fara fatawa. Muka gangaro ƙasa, irin su Ibn Taymiyyah malami ne da muna yawan jinsa, muna yawan sauraron maganganunsa da muna karanta littafansa. Ibn Taymiyyah tun yana yaro aka ga alamar kokari tare da shi, aka ga alamar himma tare da shi. Yarintarsa bai yi ta a shirme ba, a shashanci, ya yi ta cikin nutsuwa da neman ilimi, ba dare ba rana ba kakkautawa. Ya amfana da lokacinsa fiye da yadda kake zato.
tun yana ɗan ƙanƙani ya haddace alƙur'ani, ya haddace hadisi, ya haddace fiqh, ya karanci lugal arabiya, harshen larabci ya ƙware a cikinsa. Akwai ma abinda wannan ya kawo al-Bazzar a cikin littafinsa al-A'lamul Aliyya, cewa akwai ba Yahudan da ya musulunta a hannun Ibn Taymiyyah tun Ibn Taymiyyah na ɗan yaro ƙarami. Idan Ibn Taymiyyah ya zo fita zuwa makaranta da babban allansa a hannu, sai wannan bai Yahudan ya tare shi, sai ya masa tambayoyi sai Ibn Taymiyyah ansa. Gobe ma in ya zo wasu ya tara wasu tambayoyi sai masa tambayoyi sai Ibn Taymiyyah ansa ya tafiyarsa. Lokacin yana yaro bai ma san amfanin, kamar gwada shi kawai yake yi. A ƙarshe wannan bai Yahudan ta hanyar waɗannan tambayoyin da ya riƙe ma wannan yaro ma za a ce ta haka ya musulunta. Akwai wani malami da ya zo daga Halab, kamar yadda yake cikin littafin al-Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Wani malami da yake jin labarin Ibn Taymiyyah yana yaro ya taho daga Halab domin ya jarraba shi. Ya zo ya samu wani tela yake cewa shi baƙo ne daga Halab cikin ƙasar Syria. Ya taho yake cewa shi baƙo ne, ya zo daga Halab ya shigo Dimashq, babban birnin ƙasar Syria. Yana so ya gamu da wani yaro da ya ji ana maganar sa, ana ce da shi Ahmad ibn Abdul Halim, Ahmad ibn Taymiyyah. Yana so ya gan shi, yana so ya jarraba shi. Wannan tela ya gaya masa cewa to yanzu bai wuce ba, yannan yake wucewa ya tafi makaranta tare da yara, saboda ka jira har lokacin fitowarsa. Lokacin da ya zo zai wuce ya ce to gashi can wancan mai babban allansa ya fi na kowane yaro, saboda shi ya ce wancan da ka gan shi da babban allancin shine Ibn Taymiyyah. Ya kirawo shi ya ce kawo allanka, ya kawo allansa, ce zan rubuta maka hadisai a ciki. Ya rubuta ya bashi, ya ce karanta, ya kwace Allah, ya ce sake maimaita maka da rabin da rubuta maka. Dan take maimaita masa duka a jere yadda suke. Ya ce lalle wannan yaron da gaske ne. Wannan yaro Ibn Taymiyyah, Jamaluddin Sarmari yake cewa a mafi abin mamakin da na ji game da Ibn Taymiyyah, kai sanda mahaifinsa ya ce masa da shi da 'yan uwansa su zo za su tafi gidan gona, za su tafi can su ɗan huta su shakata. Yara suka yi murna. Ibn Taymiyyah ce shi ba zai je ba. Babansa ce ba za ka je ba, shi ba zai je ba. Aka yi da shi yake yadda. Suka yi tafiyar su, suka je suka yi da a can. Bayan sun dawo suka same suna ta kewarsa, ka gani da baka je ba, mun yi kaza mun ci mangwaro, mun ci kaza, mun yi dai abin yara nan. Uban sai ce to kai da ka zauna gidan mai kai, sai ya dago wani littafi ya nuna masa, ya ce littafin da na haddace. Kafin su je gidan gona su shakata su dawo, shi ya haddace littafi. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya kasance tun yana yaransa aka bashi majalisi a wata makaranta da ake kira Darul Hadith As-Sukkariya a wani guri a cikin Dimashq da ake kira Al-Qassa'in. Makaranta ce wadda sai malami ya cika ake bashi wannan kujera ya zauna don karantarwa. Amma Ibn Taymiyyah yana shekara 22 aka bashi wannan kujera ya zauna, kuma manya-manyan malamai na gari suka halarci darasinsa na farko don su ji kamun ludayinsa. A ciki har da alƙalai na wannan lokacin Bahauddin Ibn Zaki Shafi'i, a ciki banda su akwai Tajuddin Al-Fazari, shi kuma Shaykhu Shafi'iyya ne a wajensa. Banda shi akwai malaman Hanabila. Aka taru aka sa shi a gaba yayi darasi. Amma saboda yadda darasin nashi ya kasance, su waɗannan manyan malaman hashi alƙalai sai da ya rubuta abin da ya ji daga baki Ibn Taymiyyah. Saboda haka tun yana yaro ya zama wani abu, kamar yadda Zahabi yake faɗa. Suyuti shi ma yana daga cikin malaman da yawanci kuke jin sa, Jalaluddin Suyuti. Jalaluddin Suyuti ya haddace Qur'ani bai kai shekara 8 ba, sannan ya haddace littafin fiqh da usul da nahwu
da sauran ilimin muka, ya fara talifi, ya fara rubuce-rubuce tun shekararsa 17. shi yasa yana ɗaya daga cikin mutanen da a tarihin duniya yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa rubuce-rubuce. Rubuce-rubucensa sun haura littafi 500 da ya rubuta. Wani littafin ba volume ɗaya ba biyu ba uku ba, in volumes haka yake, a littafi ɗaya yake. shi yasa a wasu lokuta yakan cika baki ma ya ce wasu littattafan da ya yi har duniya tashi ba za a yi irinsu ba. to wannan a fagen ilimi ban sani ba lokaci. To wannan a fagen ilimi, a fagen da'awa akwai nan ma mutane da yawa da suka bada gudunmawa tun suna matasa. Kamar yadda kuka sani, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ababen koyi na farko da muke buga misalai da su. Sahabbai da dama sun musulunta tun suna ƙanana kuma suka bada gudunmawa kwarai da gaske, irin su Talha ibn Ubaidillah tun yana ƙarami ya musulunta yana ɗan ƙanƙani, amma duk da haka yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda garin kare annabi sallallahu alaihi wasallama har ya rasa, wato har hannunsa ɗaya shanye. Al-Arqam ibn Abi al-Arqam matashi ne, amma kun sani cewa a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da'awa, shi ya ba da gida inda annabi da sahabbai suke haɗuwa su yi darasi. A lokacin duk garin Makka an tsanin da'awar annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi. Arqam ibn Abi al-Arqam shine matashin da ya fara bawa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gidansa domin a rika taruwa a gurin, ana sallah, ana bautar Allah, ana karatu. Haka nan Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya musulunta bai fi shekara 17 ba, amma ya ba da gudunmawa kwarai da gaske wajen yada addinin musulunci da bashi kariya. har yake cewa lokacin da aka je yakin Badar da shi, a fuskar sakakaf ba wani gashi da zai iya kamawa da wato ba wani gashin da ya fito da zai iya kama hannunsa, zai iya kama da hannunsa. Amma a lokacin da shi aka yi wannan yaƙi, yana da shine farkon wanda ya fara harbi da kibiya a musulunci, shine farkon wanda ya fara sa kibiya ya harbi a musulunci, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma an sani a tarihin yaƙe-yaƙe da aka yi a musulunci, shine wanda ya jagoranci yaƙin Al-Qadisiyya, wanda ya karya daular Farisawa a lokacin. Zubair ibn Awwam lokacin da ya musulunta bai fi shekara 16 ba. A lokacin aka rika ganin abubuwa sosai na kokari tare da shi, yana dan karamin sa, yana yaron sa, bai fi shekara 12 ba. Bai fi shekara 16 ba. Ya fito yana neman, ya ji cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa farmaki, ya fito yana neman wane ne ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki don ya kare shi. Mus'ab ibn Umair matashi ne dan gata, iyayensa masu hali sun shagwaba shi, yana cin abin da yake so, yana shan abin da yake so, yana sa sitirar da yake so, yana zuwa inda yake so, ya zauna inda yake so. Gata ne da shi cikakke, ta gaba ta baya ta ko'ina. Lokacin da da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, Mus'ab ibn Umair yana farkon wanda suka karbi da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wannan halin na gata, ya haƙura da komai, ya tare gindin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne farkon ambasada da annabi ya tura Madina, duk da karancin shekarunsa. Annabi ya tura shi Madina, shi ya fara bude darasin karatun Alkur'ani a Madina, ya fara jan mutane sallah a can. Ya yi yaƙi a Badar, ya yi yaƙi a Uhud, har aka kashe shi. Lokacin da aka kashe shi, aka rasa ma abin da za a yi masa likkafani da shi saboda babu. Yaro ɗan gata kamar sa, ya zanto an zo rufe shi kamar yadda Khabbab ibn al-Arat yake cewa aka zo za a rufe shi, za a masa likkafani. Taguwar da take jikinsa, in an ja an rufe kafafuwansa, kansa ya fito, in an rufe kansa kafar ta fito. Haka aka binne shi, baya da ko taguwar da zai sa da za a yi masa likkafani da ita. Ali ibn Abi Talib an sani yana daga cikin waɗanda suka musulunta suna ƙanana. A yakin Badar shekararsa nawa, baya da wasu shekaru mai yawa, amma da aka zo yakin Badar, lokacin da kafirai suka ja daga, Utba ibn Rabi'a da dan uwansa Shayba da dan Utba Walid ibn Rabi'a suka ja daga akan cewa za a yi fito na fito ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka wasu daga cikin mutanen Madina suka fita dan su tarye su a filin yakin Badar, sai suka ce ba irin ku muke so ba, muna son daidai da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin sai ya tashi wasu daga cikin yan uwansa, ya tashi Al-Harith, ya tashi Hamza, ya tashi Ali, ce su je su fuskance su. Al-Harith ya fuskanci Utba,
Hamza ya fuskanci Shaiba, shi kuma abin nan Ali ya fuskanci Al-Walid ibn Utba ibn Rabi'a ibn Utba ibn Rabi'a. Ya zanto Ali ya kashe nashi, shi ma Al-Harith abin nan shi ma Hamza ya kashe nashi, sai wannan Al-Harith shine suka yi tafafatawa da Utba, karshe suka yi wa juna jina-jina. Aliyu da Hamza su suka karasa shi Utba. Ashahid anan shine tun yana wani dan shekarun kanana, amma ya zanto ɗaya daga cikin gwaraza. An sani cewa a yakin Khaibar shi aka ba wa tuta, ya je ya yaki mutanen Khaibar, Yahudawan Khaibar, kuma ya nasara. Ire-iren su suna nan da yawa, lokaci ba zai bamu ba mu yi magana a kansu. In aka zo fagen mulki da jagoranci, wanda shi ma anan mun ga misalai da dama wanda matasa suka nuna ƙwazansu duk da ƙananan shekarunsu. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatu makka, aka buɗe garin makka, makka ta dawo ƙarƙashin kulawar musulmi, ta dawo ƙarƙashin kulawar annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura akan ya zama shine zai rike makka, zai rike garin makka, wani matashi ne da ake kira Attab ibn Asid. Attab ibn Asid al-Umawi, dudu a lokacin shekararsa 20 da yan kai, shekararsa 20 da yan kai, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi rukon garin makka gaba daya. Shi yasa Yahya ibn Aksam lokacin da ya zama alkali a Basra yana da shekara 20, sai mutane suke ganin cewa ya yi kankanta, ya zai zama alkali a cikin wannan yan shekaru. Sai yake cewa to na girma Attab ibn Asid, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada shi shugabanci a Makka. Na girma Mu'az ibn Jabal lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman a matsayin alkali. Na girma Ka'ab ibn Sur lokacin da Umar ya tura shi alkalanci Basra. Daga cikin matasa da suka ba da misali a tarihi kuma suka zama wani abu, akwai Abdurrahman ad-Dakhil ibn Muawiya, lokacin da daular Banu Umayya ta kare a shekara ta 132. Daular Banu Abbas suka karya daular Banu Umayya, sai suka yi tabin dukkan wani dan kabilar Banu Umayya da kisa. Shi wannan Abdurrahman ibn Muawiya ad-Dakhil yana ɗaya daga cikin gidan sarauta, saboda haka sai ya gudu. A lokacin da ya gudu yana kankani, yana shekara 19, ya gudu abin al-Maghrib al-Arabi, ya gudu abin kasashen Maghrib. A cikin dan kankanin lokaci daular su ta faɗi a shekara ta 132. Bayan wannan da shekara 6, shi yana shekara 19, in ka ƙara 6 akan 19 zai baka shekara 25. Yana da shekara 25 ya kafa daula a ƙasar Andalus. Shekararsa 25 rak ya kafa daula a ƙasar Andalus, wanda ta shekara wajen daular musulmi a Andalus ta shekara wajen shekara 800. Wanda ya kafa ta ɗan shekara 25 ne. Saboda haka kaga ashe a matashi in ya zama wani abu wanda yake da yana da himma zai yi wannan. A tarihi muna da irin su Harun al-Rashid, wanda ya zama shugaba khalifa yana shekara 23. da yawa irin su mun ce za mu yi magana akan su lokaci ba zai bamu ba. Akwai irin su Khalid ibn al-Walid, akwai irin su Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi. Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi shine wanda ya shigar da musulunci Pakistan, kasar Pakistan. A wancan lokacin ana kiranta Biladus Sind. Biladus Sind tana hada da kasar India, amma bangaren Pakistan ana kiran shi Biladus Sind. To mutumin da ya shigar da musulunci ya jagoranci runduna ta mayaka a lokacin Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, wannan dan baffan sani Muhammad ibn al-Qasim al-Thaqafi, a lokacin shekararsa 17 a lokacin ya jagoranci rundunar da suka yaƙi daular Indiyawa, suka kuma gurkushe, suka shigar da musulunci ƙasar Pakistan. A lokaci ya tafi, akwai misalai kamar da na gaya muku da yawa. Qutuz, irin su Muhammadu al-Fatih, wanda ya shigar da musulunci kasar Istanbul ta taki, da ita ce babbar hedikwata ta daular Byzantine Empire. Constantinople da ita ce babbar hedikwata ta su, wanda ya shigar da musulunci wannan hedikwata ta daular Byzantine Empire, Muhammadu al-Fatih, a lokacin dududu shekarunsa ba su fi 25 ba.
abubuwan da ya yi na yadda ya murkushe duk irin katanga da ganuwa da suka yi abin mamaki ne, babu lokaci bare mu faɗe shi. Amma me yasa a yau matasa suka zama ba kamar irin na da ba? Wadda ita ce tambayar da kowannenmu ya san ansar. Matasan yanzu ba a ƙoƙarin ɗora su akan alƙibla, akan manufa. Yaro in ya taso, abinda ake ƙoƙarin a nuna masa ya zai yi kuɗi, how to make money. Wannan shine abin nan. Sau haka duk misalan da za a bashi, wane ya yi kuɗi yana ɗan shekara kaza, a akawun ɗinsa akwai dala kaza, wane ya yi kaza yana ɗan kaza, saboda haka gaba ɗaya ƙwaƙwalwarci tana kan kuɗi. A neman kuɗin da zai iya zama komai, saboda haka wani ma sai ga ya zama ɗan fashi, wani ɓarawo, wani ɗan kidnapper, wani ɗan kaza, wani ɗan kaza. Wannan ba a nan ake ɗora mutum akan manufa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya karya mu, ya karya kuma matasa. Tunanin madda me za ta tara a duniya, wannan shine abin da ake kokarin nuna mutane. Sai ka ga hatta a cikin harkar karatu, sai ga ana nuna kai course kaza dan an fi samun kuɗi a ciki, kai course kaza an fi samun aiki a ciki. Wanda yake da irin wannan manufar, ta ya zai gina al'umma? Tunanin kansa fa kawai yake yi, shi ya zai zama wani abu. Yaro yana makaranta, da zarar ya ji dan wani ta hanya da ake samun kuɗi, zai bar makaranta ya tafi can, sai ce dan me nake karatun, ba da an samu ba, to ga yadda za a samu cikin sauri, sai bata wa kaina lokaci. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe mu. Babu wata manufa kyakkyawa da aka ɗora mu akanta. Sannan kuma abubuwan da za su ƙara shagaltar da mu lalata lokacinmu, ba za mu yi amfani da shi inda ya dace ba. Abin da kake yi duk mahimmancinsa za ka iya barin shi akan wani shirman banza da wufi, musamman yanzu da abubuwan nan suka shigo na har abin nan social media din nan, da wayoyi da taɓe-taɓe da intanet da waye sai ga mutum awoyinsa, mafi yawa awoyin samari suna tafiya ne akan chatting da sauran abubuwa na YouTube da Twitter da waye. Wanda yake ɓata lokacinsa akan wannan, ta yaya zai iya amfani da wannan zango da yake ciki ya gina kansa? Ba zai yiwu ba. An nuna masa cewa ya ɓata lokacinsa anan, kuma an yarda da haka. Muna ji cewa cikin abin da muka ji a yanzu, magabata waɗanda suka zama wani abu a rayuwarsu lokacin da suke yarantarsu, ba su yarda ko fita su je su shakata kawai, su motsa jiki don su shakata kawai ba. Suna amfani da wannan lokacin. Abubuwa da yawa, lokaci ya yi, dole mu tsaya a nan. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai dawo da matasa kan hanya madaidaiciya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darakta Sunna TV ya zo ya gaya muku wani ne da tare bakin da shi, amma kalmomin da dakta zai faɗa kuma su za su ƙara sanar da ku wane ne shi dakta, kuma na san kun san waye ne. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara masa tsawon kwana da lafiya da imani, Allah ya ƙara wa rayuwarsa da zuriyarsa albarka, Allah kuma ya yawaita mana yin musaci wannan al'umma. Allah madaukakin sarki ya sa a tarbiyyar wannan lecture a samu irin ta cikin wannan kwanke ya arabi. Insha Allah za mu je ajanda ko mataki na gaba, wanda shi ne amsa ɗan tambayoyi ko kaɗan daga cikin tambayoyi da aka rubuto, sannan kuma da comment da za mu saurara daga haifar. A duba da cewa an tattauna cikin kwanke da muke da su, akwai waɗanda ba sa jin bauta, amma ba ta so a musu a baya wurin samun wannan alkhairi da dakta ke dauke da shi da su masu amfana. Wanda ya sa aka yi tuntuntuni kuma aka yi shawarwari a kan cewa insha Allah babban limamin wannan jami'a da Mansur Isa Yalwa zai yi summarizing din wannan darasin wa waɗanda ba sa jin Hausa a cikin minti 10 insha Allah. For the benefit of
the chief imam will be here for you to summarize the presentation within 10 minutes for your own inshallah. So if you are listening to the video, Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. And let's share that we presented in 1 hour and not be summarized in 10 minutes. Especially looking at the fact that it was presented by a sheikh and to be summarized by a student. My sheikh has said it all. The lecture is all encompassing and it is comprehensive. For the benefit of those who did not follow the lecture that was presented by my sheikh, it is a lecture on the topic bounding and surrounding within the contributions of the Muslim youth. What are the contributions that the Muslim youth can give for the benefit and for the progress and development of their time, their religion and their people? It is a lecture that is not merely a lecture. I can call it an audio-visual encyclopedia about the contribution of youth. Those of us who were following, they had Malam, my sheikh, starting from the introduction about the Quranic provisions and the provisions of the Sunnah of the Prophet ﷺ with respect to the contributions of youth, particularly the Muslim youth. My sheikh started by saying that in Islam, the treasure of Islam and the legacy of Islam is independent of all civilizations and all systems. We have everything in Islam, and we are proud of Islam, and we are proud of the contributions that were given by the Muslim youth in the past and in the present. We don't need to cite examples of Zuckerberg. We don't need to cite examples of Elon Musk. We don't need to cite examples of those who were able to excel in the economic, in the social aspects of life, but what our Muslim youth in the past were able to contribute for the progress and development of humanity in general is enormous, and it is complete and independent. Madam started by citing verses with respect to the examples of past the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala, Yusuf alayhi salam, Musa alayhi salam, and Ashabul Kahf. We also cited many examples from the treasures of the Prophet sallallahu alaihi wasallam with respect to the contributions of the youth and the benefits of the youth that can be utilized for the development of Islam and development of humanity. And after that, he started bringing the chronicles of the contributions of youth, starting from the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Notable among them are those who gave their contributions in the intellectual aspect, those who contributed in the propagation of Islam, those who contributed politically, and in all spheres of life. Abdullah ibn Abbas is notable among them, who was among those who were gifted with extraordinary talent of memorizing more than 1,000 hadiths and also spreading it to the Ummah. He also gave example of Abu Sa'id al-Khudri, and many more. And among those who gave their contributions with respect to the development of the Ummah politically, he gave so many examples of those from among the companions of the Prophet ﷺ and those who came after them. Notable among those who were among the predecessors are these four, and he mentioned two of them, of the leaders of the Islamic jurisprudence, Imam Malik ibn Anas and Imam Shafi'i, who were themselves encyclopedia in the memorization of the hadith and also Islamic jurisprudence. He also gave example of Ibn Taymiyyah, who memorized the whole Quran at the age of 7, memorized so many hadiths of the Prophet ﷺ, and became a mufti of himself before the age of 20. He also gave examples of those who were able to write books and treatises that can continue to shine in the world of intellectuality from the beginning to the end of life. At the end, he rounded up by saying that the people of our time now are not proud of what their predecessors did,
and are not proud of giving their contributions for the development of Islam and for the development of Ummah. Rather, they compete with one another in finding ways of how to make money. If we say that our lives are meant for us to make money, then we have lost the way and we have lost objectives of life. The objective of this life is what were you able to do in order to build up yourself, to build the Ummah and to give your contribution so that the Ummah will be proud of you after you might have left. All those that have left, we are citing their examples because of their contributions. What are the contributions that we have now for ourselves, for our Ummah, and after we pass, the world of the future generations will continue to remember us. And I think I will stop here, but by saying that all the chronicles of those who contributed in the development of this Ummah cannot be complete without citing an example of my Sheikh himself, who not just in the year of his youthhood, but even from the age of his secondary school, he started authoring a book which was under the supervision of Sheikh Abu Bakr Mahmoud Gumi, which was also cited by my friend Malik Ibrahim Bisina. He started this during his youthhood, and that is why the Ummah is proud of him and also benefiting from the treasures of his knowledge. It is left now as a challenge on us, what do we have for ourselves and what do we have for this Ummah? Wassalamu alaikum. The summary is well summarized. So may Allah subhanahu wa ta'ala reward the presenter as well as the summarizer. We still have a chance for one other comment, inshallah, from the high table before we hand over the podium to Dr. once again for responding to some of your questions. Inshallah, I can see the VC raising his hand. I have the mic. Wannan ɗan tafikin ake mana ya kamata malamin shi littafi saboda amfaninsa da muka yi ana ni ina tafi a kan da zai da iyalai na ma da to amma ta da samu amfaninsa shi ne in za a iya samu a da shi littafi da cikin harshen hausa da kuma samu wanda ya taimaka wa shi a cikin harshen turanci shi ne zai taimaka ɗalibai kuma gaskiya wannan abin zai taimaka sana sosai saboda wannan tarihi aka bayar gaskiya ba kowa ba da sai ke da jinsu amma sai ina jin labarin sai da kuma ba ne ma Salamu gaskiya ina kan magana da shi ba sai suna da faɗa ne malam kuna roƙon alfarma waɗannan ɗaliban da ke gani malam alhamdulillah tarbiyya ta addinin musulunci da son karatun addini da dubiyar da wanda wuri ya cika haka suke cika wuraren karatutukan da muke yi da wurin tafsiri da sauransu sun ga sun saba da jin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi abin da suke bukata shi ne ƙarin gudunmawa da za ta dora kwakwalensu da tunaninsu akan tsari na addini ina roƙon alfarma wannan abin da ka rubuta na lacca ka mayar mana da shi littafi muna da ɗalibai a nan waɗanda suke da zakakuranci da in ya fito a larabci za su fassara shi zuwa turanci wannan roƙo na yi a mai duk kun yarda tun da mai girma vice chancellor ya yi wannan roƙo babban liman na wannan jami'a shi ma ya karfafa wannan roƙo to ina so shi liman ina son kai liman ka zo mai tare
musulunci da musamman da suka na musamman da islamiyya na da zama wannan rubutu da kokari da shugaban da wani ke faruwa shi da mafi yawan musamman gudunmawa da shi usman da an karinsa da kuma an yi da addinin musulunci ba saboda ba ya cikin kwarfi wani da muka karatu a kai da muna da kuma da ana samun da cikin wannan littafi da na insha Allah yana da kwamitin da aka yi